Abdul Aziz Larabu Barzan jamhuriya. MPR jamhuriya. Ahmed Asalak Kwarjina Tarke ta namu ne. MPR jamhuriya. Hadiza Kafuku shugaban matan jamhuriya. MPR jamhuriya. Mai ruma lallugar su zaka jamhuriya. MPR jamhuriya. Kiɗan Ajame MPR na yi muku jinjina. MPR jamhuriya. Muhammadu Aliyu albaraka ce in fada MPR jamhuriya. Abija Ajame yau za mu kidan mu yau. Mu isko 'yan maza masoyan jamhuriya. MPR jamhuriya. Kasim Haruna Ajame na yi maka jinjina. MPR Ajame. Rabi'u Ibrahim ina gaishe ka yau. Jamhuriya Jaspora. Muhammad Ajame ina daɗa gaishe ka yau. MPR Ajame. Maliki Ibrahim albaraka jarumi. Jamhuriya Jaspora. Sa'idu Abu Hamad ina daɗa gaishe ka yau. MPR Ajame. Alasai MPR ina daɗa gaishe ka yau. Jamhuriya Jaspora. Manara ku yau ina daɗa gaishe ka. MPR Ajame. Halimatu Ibrahim ina daɗa gaishe ki ne. Jamhuriya Jaspora. Aishatu Kulubana ina daɗa gaishe ki ne. MPR Ajame. Asama'u SJ ina daɗa gaishe ki ne. Jamhuriya Jaspora. Aliyu Muhammadu albaraka ya ce in faɗa. MPR Ajame. Layo sautin 'yan maza mazajen jamhuriya. MPR jamhuriya. Abija Ajame yau za mu kidan mu yau. Mu isko 'yan maza masoyan jamhuriya. MPR jamhuriya. Idi an muka subure ne maka jinjina. MPR Ajame. Abdul Aziz subure ne maka jinjina. Jamhuriya Jaspora. Usaini jinjina yau baitin ku ne. MPR Ajame. Communication wannan dotta guje.